tunda dai area nan dai babu kowa ya kamata a ce in zauna dan cakewa ta abata saboda shi wannan wiwi da kuka ganta idan ka sha ta kai shiru ka tafi kawai lissafin rayuwa kawai shine amma rayuwa idan ba wiwi ai ina ai ba zai taba yiwa ba wallahi Allah kaga tunda nan babu kowa wannan kawai shine yau maganan caji ne wadda wani famo hai tun da wannan ta riga ta gama kai mun bari in kashe ta saboda rayuwar nan dama ai komai sai da combination Ufayen nauyi ne, ufayen caji ne, ufayen nauyi ne, ufayen caji ne. Hai! Gaskiya ba cajin madara fa sai ya ce ta yi. Shirka ni shoka bana boka bana malan sai dai nauyi wasa ya kare yau maganar nauyi ne yau maganar taba ne yau maganar yarmo ne ai ne prince yau maganar rizila ne yau maganar murji ne yau maganar dula ne Let's go!